Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da wata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Biya su. Haka ya faɗa miki? Wani irin rayuwa ne? To, oyoyo yar baba, oyoyo yar baba. Kada ya zo. Ya zo yana waje. A ce man zaki ya shigo ta bashi. Bari in je kira shi. Come on, y'all. Take it to the bridge. Come on, y'all. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ai ni ne ma abin da sai. Ba shi ne zaka bata ni. Ya haƙuri. Mun gode Allah. To mu shiga ai gidan ku ne. Mu shiga. Ai gidan ku. Har ko ba nan kawo za ka shiga. Wani abin da kake gani nesa gashi ya zo har kofar gidana. Wata rana sai a ce motar nan ne ba a ciki yo na shiga an tafi da ni. Allahu akbar. Wani abu zai yi mutu. Ana jiran ka a ciki. To, ga nan. Sirki ne. Na zuwa. Ai he Alhaji tun kan ka zo ta faɗa min komai ina da labarin ka. Kuma da ma ni na riga na yanke shawara na baka. Babu komai Alhaji. Babu komai Alhaji. Babu komai. Yanzu so nake ai bikin nan don ta shiga ɗakinta. Haka ne. Ai Alhaji ba dan Allah ya sa ka zo kai ɗaya ma da matarka za ka tafi yau. Babu komai. Godiya nake. Allah ya kai mu. Yanzu zan je in samu manya. Sanar musu don su zo a yi magana irin takuta manya. Wannan gaskiya ne. Kuma ina sanar ma duk abin da za a yi a bikin nan na ɗau nauyin shi. Allahu akbar. Alhaji Allah ya saka da alheri. Da kin ji abin arziki. Kin ga harka arziki. Hafsa kin zo da sa'a. Allah ya miki albarka. To, duk da dai babu bata ce komai ba. Na faɗa ala sanya Baba, ga wannan. Koma. To, weekend. Za mu koma? Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode. Ke, gaskiya. A dawo lafiya. Masha Allah. Allah na gode maka. Allah ya cika min gorina. Dadi na lura kina bakin ciki da wannan nasara da arziki da ya zo mana gadan-gadan. Ba kyau ki rinka wakake hasada irin wannan. Wani irin hasada, wani irin bakin ciki, wannan zubar da mutuncin da kake min ma aini ya ishe ni. Bala. Na mama. Ba ni kudin aji. Ina magana kin mutum. Allah malam ka daina cika min kunni. Ni gaba ɗaya ne mama na ga gaba ɗaya ba wai kace bai taba ganin kuɗi ba da ya ga kuɗi sai wani wannan kai kace bai taba rike kuɗi. Bala
ka marashin kunya ne? Yanzu wannan kudin za a dauka ba wa Aisha kina gani? To me ne duka? Me ne duka mu wa kwaɗayayyu bane in ba mu yanzu duk wahalar da nake a gidan nan da sauransu. Rabu da shi. Wahalar me kake banda azabtar da mu da kake yi? Kana to mutane abun fada. To wallahi ba abincin ranar da dare a gidan nan. Ba abincin ranar da dare a gidan nan. Tunda abin naki ya zama tsiyar. Shikenan. Wayo Allah na gode maka, amma ni gaskiya ba kyauta mun. Me yasa ba a kira ni ma na kwashi nawa rabon ba saboda Allah? Ai wannan shine ake kira cakwakiya, cakwa. Kai ai baka sani ba, da wannan daman nake so na yi amfani da duka biyu. Ya zai mu ce maka barka da shigowa sabuwar rayuwa da kuma sabuwar nishadi. Shine wannan yar bakin cikin take cewa wai ka yi bincike? Bai ce wani bincike zan yi. Ran tanko, kana nufin baka yi bincike ba? A'a ba haka. A gaskiya saboda Allah ya kamata ka yi bincike. Ai yarinyan ba sayar masa da ita kai ba, ka auren masa ne. To yanzu in baka yi bincike ba ka san halinsa? Dan fashi ne shi? A'a me abu ne in kuma ya zo ya wulakanta ta yi mata mugun duka kuma ka ce me? Baka yi bincike ba. Da haka ni ƴaƴana duk wanda zai aure ta wallahi sai na bi sahu da kafa na bincika abin da ake kenan. Ai da ne ake ba bincike amma yanzu ba haka gaskiya. Hafsa ta riga ta gaba bincike. Wani bincike zan tsaya ne? Ba a haka. Ba a haka. Kaga. Kai dai malam Shazili kawai na sa a tafasa mana kan rago ka zo mu sha jami'a kawai da dare. Kawai abin da za ka ce min kenan. Abin da za mu yi Allah dai kai mu. Kawai kai dai ka zo da Allah kai mu je. Ina nan. To shikenan. Amma ka ce wani bincike Hafsa ta riga ta. Ya gwanda bincika ai. Kai ma ba sai da kai binciken ba. Wato duk lokacin da na ganki sai yanzu jinin jikina na bugawa daidai da daidai. Allah ko Alhaji? Allah kuwa. Alhaji amma mun yi aure aka siya mun mota. Ke da zaki hole mota ai karamin abu ne. Za mu je aikin haji? Ai har ƙasar Turai za ka yi. Komai da yake bukata za a yi shi. Baran baki wannan saboda ki samu na kashewa ko? Barka da yare. Barka dai. Na ce ba, zo ne? Zo mana. Barka ba, sai ka yi so ba sani ba. Wallahi na so. To, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Nagode. Nagode. Bari baki wannan saboda hidimar biki. Mata, ke mana tuntunin nake jiran ki anan. Na aika ma a kira ki aka ce min wai ke ba ki anan. Wa aiko ka? Aba wa ya aiko ni, na dai aiko kaina. Ki kalle ni mana, ni an na kai wanda zai ma aiko ni ne. Ki kalle ni babban yaro ne cike gani na din nan. Da ni a ƙauyen nan nake, iyaye na ma a nan suke. To na tafi birni na je na change. I changed my life. Kin gane ko? I change my life a sayin bari dawo ganin iyayena ne, inda ba don su ba ma da ma baran zo wannan kauye mu so da lebusi na canja yana wuce wannan kauyen. Kin gane? Ina jin ka. Kuntar da hankalinki ki bi ni saboda ni babban yaro ne, kauyen nan ba kamar ni, saboda ni abin ni nake zama nake rayuwa na. To ina motar taka? Haba in dai moto ne ai baki da problem. Kuntar da hankalinki da ki ga mota da yawa different car
you see them for this place because of me. Dan haka ki nutsu, naga kina wani kanki na rawa. To ni ba irin wayannan mutanen bane. Inda ki dan kwantar da hankalinki a waje na ki samu abin da kike so. Ya mata ji mana. Ji mana da Allah. Kai, na gode ma Allah da wani ya gani da anji na shiga uku amma tunda ba wanda ya gani it's normal thing, no problem. Ni wanda ma ta mare ni ma na ji daɗi ma bata san one side bane dan zuda ta gane wallahi. San da zuwa. Sanuwa ba. San da zuwa. Tashi ba. Ka aika in zo shine na ce bari in gaggawa in iso. Wato abin da yasa na ce ka zo ni ya kamata in zo amma saboda dogon nisan wajen ku kuma ba da kudin mota shi yasa ne ka zo. Wallahi Alhaji ka san tun bayan bikin nan abubuwa sun tsaya sha'anin rayuwar abin ya zama abin da ya zama don ko abincin da zan ci a gida ma babu wallahi. Yanzu gidan nan da kake gani yanzu katanga ya rushe kwanan dan jin kan ladiduma duk ya daga babu kuɗin da za a yi abin nan to bari zo ko Allah zai sa dan taimaka min kamar yadda aka saba Alhaji. Kaga ita yayar Hafsa wani matsiyacin yaro ne ya aure ta kullun sai na kai musu abinci na rana daban na dare daban kullun fa baya aikin fari balle na baki Alhaji. Kuma yanzu ga gidan hayan nan ma sun bani notice sun ce in ba zan iya biya ban tashi. Baba inda akan wannan maganganun ne da na turo ma da kuɗin kawai. Amma kuma Hafsa ta ce min gidanka ne. A'a gidan magada ne. Na saya amma ban gama cika musu kuɗin ba. Kaga ai ban saya ba kenan. Abin da Alhaji kai dai ba a cewa komai wallahi. Ba damuwa karka da mu. Insha Allah za a taimaka. Wannan yayi wa ai wani ya da mu ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wani ko? Me kawo ka? Me kawo ka gidan nan? A'a ba shi la gani a gurin daurin aure ba? Ahmad kenan, mijin Aisha. To ai yanzu ne yake maganar ka. Yaya gida yaya ayyuka? Allah alhamdulillah sana da shi. Sanyo. Ina ba? Zo mana. Adaman nazo ne gaishe da. Barin da baka wannan kudin ka da su wani abu. Ba na ka bane na shi. To nagode Alhaji. Ana taba aiki dai. Na yi digiri na gama kuma na yi sabis amma wallahi aikin har yanzu Alhaji. To abin da za a yi ka zo birni ka saba. Alhaji ya ci rabansa kenan. Me za a mar kuma wanda ya wuce wannan ya ci rabansa. To wanda takardun Alhaji ba wani makaranta da yi ba. Ba wata kai ina za ka ne? Ina tafi. Alhaji irin wannan yaro ba wata makaranta da yi ba. A nan ya gaba gararinsa a ƙauyen nan ya tafi. To ka bari idan ka takardun da zai yi ba. Sai a sani za a mai mata. To shi kenan. Kai hakuri baba. Kai ma barin baka wayannan. Ka taba kafin na ma sako. Allah ya saka da alai. Sai dai Alhaji kudin ne wannan ba zai isa. Zan ma sakon wa'ansu. Ko dai za a yi duk wayannan ayyuka. Ka bari dai zan ma sako. To da za a yi duk wayannan ayyuka. To nagode. A gaishe da Hafsa din. Yar uwa dama maganar bikin nan ne ya hana ni tafiya. To yanzu tunda Allah ya sa na an yi bikin nan lafiya insha Allah sai shirye na zuwa birnin Allah yadda. To ni dai maganan birnin nan abinda nake so da kai idan ka je da Allah ka kula ka lura sosai ka san birni sai da kula kuma duk abin da za ka yi ka saka tsoron Allah a ciki. Ka ji ko? Kuma sai magana da zan gaya miki dan Allah kin ga baba dai kowa ya san halin shi mu bi shi a hankali har Allah ubangiji ya raba mu lafiya. To shi kenan Allah ya taimaka. Yawa yar uwata ba komai yawa. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Akwai magana da nake so na gaya miki tuntuni shi yasa na bari muka fito waje. Wai dan Allah maganan aikin mijin nan naki kuna addu'a kwa? Ni hakan bai taba zuwa min zuciya ba. Kuma dukanmu ni da shi bamu taba tunanin haka ba. To gaskiya yar uwata lamarin duniyar nan ya canja. Kai baka damu da mutum bane mutum ya damu da kai.
abin da nake so gaskiya ku zama mana masu addu'a, kuma ku wani malami ne ku samu ya dinga muku addu'a saboda Allah subhanahu wata'ala ya cire ku a cikin wannan hali da kuke ciki, don wallahi jarabawa ce. Na gode da kama wannan maganan Bala. In Allah ya yarda idan mai gidan ya dawo zan zauna a masa bayanin yadda muka yi. To yar uwata me zan zo miki da shi abin nan? Tsaraban birni dai ko ma me? To shikenan insha Allah zan kawo miki. To Allah ya yawa ta Allah kiya hanya. Yawa. Dama shine nace bari na sanar muku abin da yake. Haka ne. Aisha, maganan nan naki lalle akwai abin duba. Ahmad. Namga. Babu wani dan fitina da kuka taɓa yi ko sa'in sa da wani a cikin garin nan? Kawo, gaskiya ni ba mu yi wani sa'in sa da wani. Ahmad ka tuna dai. Allah kawo ba mu sa'in sa da kowa ba. To wannan al'amari tunda abu ne yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ka duba ɗin gidan Malam Musa daga gama makarantarsa ko kwana 30 bai bayar ne ya samu aiki. Amma kai gashi abu yaƙi gaba yaƙi ba. Yanzu kawo to menene abin yi? Me mafita? Ni abin da nake gani. Wannan al'amari za mu je wajen malam. Ya mana istihara akai. Kuma a karanta mana alƙur'ani ai mana addu'o'i. Kawai shine nake ganin mafita. Ko Allah zai ba mu mafita akan wannan al'amari. To shikenan. Kai Ahmad ka tashi mu tafi ba bore da sanyin jiki. Aisha Allah ya miki albarka. Naji Malam Gambo. Naji. Lafiya don? Lafiya. Wato shi Malam Gambo ka san shi al'amarin duniyar nan duk abin da kaga ya faru muƙaddari ne daga Allah. Kuma dan ma ina da wani dan damuwa ne amma ba komai. Wannan ba yana nufin haka kawai ka kwanta kai ta bacci bane, ka tashi ka nema sai Allah ya baka. Kai hatta ma shan ruwa da muke sai da aka gaya mana a cikin Alkur'ani. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu istihara daga nan zuwa jibi sai ku dawo ku ji magana komai zai daidai. To shikenan. Insha Allah. Mun gode mana. Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai har yanzu su malam ba su ƙaraso ba? Ni ma har yanzu jiran zuwan su nake yi. Kin san malam da sabgogi watakil yana da uzuri ne ko mutane ne suka mai yawa. Waje ɗaki mu zauna. Ina? Ai ni babu inda zan iya zuwa. Ai ni yanda ka gani na zaƙu ne ma in malam ya zo in ji me zai ci. Ina zan je? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa. Ai yanzu nake ta cewa malam bai karaso ba. Na ce na san malam da mutane. Ai muna tafi. Amma je ki ɗauko mai tabarma. Ai ba sai an kawo ta tabarma ba. Ai abun na maganar aiki ne. Ba wai maganar tsayawa ba ne. Malam Gambo? Allah gabata malam. Anya ba taɓa kawo wani abu a gidan nan
wadda ake ganin kamar zai zama wani ci gaba ne a gare ku, kamar za a samu nasara, domin gidan akwai wani abu tsakanin nan da nan wadda nake ganin sa ba daidai ba ne. Kwarai, akwai lokacin da muka je kasuwar ƙauye da ni da baban Ahmad, to sai muka samu wani mutum, wani boka-boka ɗan tsubu hakan nan, shi ne ya bashi wani kullum wasu magunguna akan ya zo ya samu wani saƙo a gidansa ya sa za mu ga ci gaba cikin harkokinmu. Kuma wannan abu da muka zo da shi lallai da ne ka sa shi a saƙon nan. A sha? To daga wannan lokaci an samu wani ci gaba da aka sa abin? Ai Allah gafarta mala, daga wannan lokacin zuwa yanzu ni kaɗai nake ganin irin bala'in da nake shiga. Banda ci baya ba abin da nake gani mala. To yanzu tsakanin nan da nan tun da ka riga kai ka sa da hannunka ko? To ka duba mana mara. Ai ba za ka manta ba. A je a duba abin nan. Barai na tuna. Agas, lagata. To ai wayannan su ne suka hana ruwa gudu. Wayannan za a fitar da su daga gidan nan yau kwanan su ya kare a nan gidan. To ka san shi sha'anin duniya dan adam. Komai da kake ganin su daga Allah yake. Nasarar nan da kake gani ana samu duk da ka wajen ubangijin mu take. Gaskiya ne. Amma dai mun riga mun san an tafka kuskure. Allah gafarta malam, lokacin da ya karɓi wannan abu wallahi ba yadda ban yi da shi ba, ya watsar da wannan abu keme me yake haka abin ya fi ƙarfi na, muka zo muka cusa wannan abu a wannan waje, ashe bala'i muka cusa wa kanmu. To duk dai ba zai gagare mu ba insha Allahu. Yanzu abin da za mu yi wannan dole ne mu ƙona shi da ikon Allah da ƙarfin Ubangiji komai ya shige. To alhamdulillah ƙona shi malam. Kai! La ilaha illallah, wannan yaro akwai dan alaci. To menene kuma? An gama daurin aure, Alhaji ya gaice mu birni cin abinci. Shine kuma ka zo me zaka zaka yi? A wai da baba gani nake irin tunda dai abu ne na gida kanwan matata ta yi aure shi ne ce ni ma barin zo mace. Wannan abu na gida ba inda zaka je. Wato kaga Alhaji ya bani kaya masu kyau shine ka sa wannan kaya dukun ko buga babu. Dan Alhaji ya dauki ka irin wannan kayan ba ko guda 10 ya bani irin wannan kayan. A wayan daurin aure na kore ka da kanka bani kunya. Amma yanzu ga ka je ka sa kaya dukun ba buga. Ka ce zaka je bin cin abincin ne. Wallahi ba za ka je ba. Ba za ka je ba. Ba ka je ba. Ba ka je ba. Ba ka je ba. Wallahi wallahi. Ba ka je ba. Ba ka je ba. Dana.
kai malam sama ina za kuma wajen mai gidan sa to an hana shiga ya ce kar abar kowa ya shiga ba mai shiga gidan nan sai da izinin sa ka san da kake magana kuwa nace ka san da kake magana ni wannan bai dame ni ba aiki na nake ya ce kar abar kowa ya shiga sai da umarnin sa to bari malam ni ina ga maka kai dan kama zan babballa maka mari fa a wani dalili ka san da kake yi ba ruwa na kowa ya aiki na me gadi me ke faruwa ne alhaji wani mutum ne ya tawo kerere kawai dole sai ya shigo gidan nan me gadi baka san wannan babana bane ka bar shi ya shigo mana Atan banza mai gadin ai ban sani bane idan kai wasa sai na saka bar aiki to ni ai aiki na kenan aikin da aka sa ni kenan mai gadi kawai ba laifi na bane Me gadi? Ajiya. Ya za ka bar shi ya dinga wanke mota? Ko har yanzu baka san babana bane ba? Ajiya ban san yana yi ba. Na fitar dan sai abu ne anan kawai da na ga yana yi. Ba ni na sa shi ba. Gaskiya ne ba shi sa ni ba. Ni na ga ya dace mu wanke dan dauraya ne dan shauran kayan da ruwan daudan nace bari karasa wanke motar. Duk da na sa Alhaji ai in ka sa an wanke ma mota biya ake ko? Gashi. Kana ai wankin ma muna da wanki baba. In kai magana da an bashi ya wanke ma. To ai hau. Da gari an bashi a shiga da su. Dama yau zan koma gida a zai. Kamar bayanin nan da na gaya ma dai akwai damuwa da yasa na tafi. Karka da ni. To, Hafsa. Akwai kuɗi cikin kai ki bashi. Wani ya rage zan fita. To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Kulle mu ji. Assalamu alaikum. Ya, a cire waya ne? Ina wuni. Lafiya. Allah da wuce ne sai muka da Umar ta bakin hanya ce sako ne kama. Zai wuce ta birni ne ce. To shikenan nagode. Ka bude ka gani mana. Wallahi ji gaba na ne ke ta faɗuwa saboda kwanaki na aro kuɗin shi kuma kuɗin suna da ɗan yawa za su kai 10,000. Shi nake tunanin ko magana kuɗin. Da dai ka bude ka. Aisha, an dauke ni aiki. An dauke ni aiki. Dan Allah mu. Gashi. La. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah. Kawu, kawu. Bari da ki ga wa kawu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka da zuwa. Ina wuni? A lafiya kalau. Na wuni. Lafiya. Waye kai kuma da kai na kake? Ni suna na Ahmad Abdullahi. Na tore daga garin Narkuta. Okay, Ahmad. Ai yana ɗaya daga cikin yaran da Chief Executive Officer Ibrahim Ahmad Bros na amince ya tura mana da listening su. Okay, now. Ibrahim Ahmad Bros. Ibrahim Ahmad Bros. Bayan nauyin karatu na da ya dauka yanzu kuma shi ya neman man aiki. To na gode. To ya kake kuka kuma? Na rasa inda daɗi zai kashe so nake in je mai godiya. A'a dakata. Shi Ibrahim Ahmad Bros ba irin waɗannan mutanen bane waɗanda idan ya maka abun alheri yake da bukatan ka je ka yi masa godiya ko kuma ka je kada ya tashi a duniya. Duk da dai cewa na ji ka ce shi ya ɗauki nauyin karatunka saboda haka wannan ba wani abu bane illa iyaka kawai ka tsaya kai masa addu'a shine kadai abin da yake da bukata. Tabbas na san shi, na san halinsa saboda tun daga secondary school har gama jami'a na
shi ya ɗau nauyin karatu na baya san a mai godiya. Kawai abin da ya fi so shi ne a mai addu'a ko ciyaman ɗin local government iyakaci kenan. Irin mutanen da ya ba aiki a ƙasar daga masu buga ƙwallon ƙafa zuwa masu karatu da masu neman aiki irin ɗayan talakawa. Kuma insha Allah in Allah yadda zan mai addu'a. Kana ɗaya daga cikin waɗanda ko da takardunka ba su kai ba mu za mu ɗauke ka saboda darajarsa. Na gode. Abinka ni ba kwaɗayi ne ya kani ba. Wanne ne kwaɗayi yanke nan? Ni ban ce ba. In ma kwaɗayin ne daga gidan suriki na ɗibo, kai ma ki je wajen naki surikin. Malam daga gidan surikinka? Ƙwarai da gaske, me ya laifi a ciki? Kai dai malam sai dai in maka addu'a kawai Allah ya shirye ka. Ga baki ɗaya tare da ke kenan. To ni ba ma abin da ya kawo ni kenan ba, na biyo ne in gaya maka cewa zan je gidan Aisha saboda karkace ban gaya maka ba. Me za ki je ki a gidan Aisha? Ina ruwanka ni da ƴata kwana nawa rabona da ita? Zan je in ganta. Ita ya kamata ta zo wajen mu ko mu ne ya kamata mu zo wajen? Wannan ba abin da ya shafe ka bane. Ita za ba ta jawo kanta kun ga abin da nake faɗa. Yanzu ita wannan ƴan albarkan da ta bi magana ta ba ga tana cikin rufin asiri ba? Yanzu wannan kajin darajar wa nake ci? Kwasowa kace ka je kai. Ta gidan sarki na ne ai kai ki je wajen nake. Kenan ka zubar da mutuncin kanka, Allah dai ya shirye ka kawai. Allah ya shirye mu baki. Da aikin je ka tawo mu da sauran kanzo da na abin da suka za su rika ci kenan. Arziki na Allah ne. Da kika sa yarki a wahala. Ba wannan babbar ga tukare. Ba yadda ban yi da matan nan ba, ta haƙura ta zo ta ci arziki, ta bar arziki inda yake amma matan nan fir taƙi, saboda yar matsayata ne bata kashi arziki ba. To ka san malam Tanko, Allah wannan mata ko bata san darajar arziki ba. Inda ta san darajar arziki ba daga gidan talauci ta fito ba, to ai ba za ta yi irin wannan ba. Yanzu kai abin da za ka yi, ka gane? Ka yi shargalle walle ɗinka ka ci arziki ka more jin daɗin rayuwarka har ma muka ɗan zagayo mu ɗan samu ba. Ne na lura ma aure zan ƙara. Saboda wannan matar ba ta iya komai ba, ko na siyo nama, na siyo daddawa da kayan da zai sa miya daɗi. Ko ta miyan ma wallahi sai ka ji. Sai ka ji me? Zakwai. Oh dai. Ai shi yasa na ce duk lokacin da na ci abincin ki zan yi bishiyan baure a nan rinka shan inuwa saboda santi. Ko kamar haka kace. Wallahi daga gidan ƴata nake burin ka ya cika. Subhanallah. Ka zuba ruwa a ƙasa ka sha dan naje ban same ta ba. Subhanallah. Me faru da yarinya? Wai sun tafi birni ita da mijinta. Wallahi idan ƴata da bata kai ne sanadi. To ya samu birni da akan me? Zai je sai mun da ƴa ne ko me? Wallahi in ƴata ta wani abu ya same ta ba zan yadda ba. Ni ce dai ba zan yadda ba amma ai kai ne sanadi. Ka duba fa. Allah zai tsare. To waye ya jawo? Ai kai ka jawo. Ba yadda nace kar ta auri matsiyaci. Kar ta auri matsiyaci yarinyar nan take. Wani irin matsiyaci arziki ai na Allah ne. Wallahi ya ta taba ta bazan taba yadda ba. A'a. Ka san mutanen naka sai ka laɓe mu kuma nan da mai ta zuba ta ji abin da muke faɗa. To yanzu abin da za a yi malam Tanko. Tunda abin ya kasance haka ka samu ka shiga gida ka shirya ka zo ka je ka shiga mota ka tafi birnin nan ka nemi yarinyar nan. In yazo daga nan kaga za ka haɗa sarkinka. Ko ba ka shi ma zai iya taimaka maka wajen neman su. Kaga wata ile dan bani wani abu. Ka gani ko? Wannan shawara ta ka tafi. Ka shiga. Kaga inda muke batawa da kai kenan ba inda muke batawa da kai kenan ba.
Alhaji, yaro waye ne hannunka? Yaro na ne. Ina maman shi? Tana gida. Ta yaya zaka ce wannan yaron ka ne? Ta ina yayi kama da kai? Bai yi kama da ni ba? Ta ina yayi kama da kai? Yayi kama da ni ga yaro na. Bude bud din magana. Yaro ne kuma a bayan ku? Yau kuma Alhaji Mafa bagaɗin kaya ya kawo gidan. Waye ne kai kuma idan aka je? Na zo wajen mai gidan ma, wajen Alhaji. Kenan ka san wajen Alhaji? Warai. Ka san Alhaji sannan kuma ka san harkokin da shi Alhaji yake yi? Warai da gaske kuwa ai ba wani abu da Alhaji yake wanda ban san shi ba. Bari in je in same shi. Kai to. Sake maka sauka ne. Ka san Alhaji sosai? Warai da gaske na san Alhaji. Da kuma harkokin da Alhaji yake sosai kuwa ba abin da ba sani ba. Sergeant, sami shi anko. Menai? Ka je ofis na. Zaka zade menene? Sami anko. Ha. La ilaha illallah menene? Ha. In mun je ofis na. Wai menene? Mu je. Je ku sa shi. Ya faɗa maka gaskiya ko bai faɗa ba da yanzu? Gaskiya ba. Malam, ka gaya mana gaskiya. Wallahi ranka daɗe babu abin da na san cewa yankan kai yake. Ni ba ya ta na ɗauka na bashi ya aura. Shi ne nake zuwa kawai wajen sa nake ɗan ba da kuɗi koma. Wallahi abin da na sani kenan. Kana nufi kenan baka san harkokin da yake yi na sace-sace yara da yankan kai ba? Na sani ba kai na sani ba. Hello? Kun kama shi? Kuna nan kusa ku shigo da shi interrogating room. Muna ciki ku same mu yanzu. Kom da da shi. Dona. Mai da shi can. Mai da shi can. Wala ka waye shi? Sai dai ai. Shi ne. Cobra, ka tafi da wannan. Ka je ka yi recording statement na shi. Ka tabbatar cewa in ba hannun shi a cikin mu sani mu yi exonerating na shi kenan mu cire shi cikin wannan case din da muke yi. Ka tafi da shi. Ka dawo da wannan. Sergeant, da wannan shi ne. Zauna. Zauna. Za ka zana ko ya ba? Zauna. Ka daga fuskanka ka kalle ni da kyau. Gaskiya aka gaya mana, ni ba gaya min kariya. Harkokin da kake yi mun samu labari ne, shi yasa muka zo wajen karen na kago ka samu wahala. Yanzu Allah ya kama ka gaya mana gaskiya.
ba ni ruwan sha in sha. Ya na gan ku haka. Ina Aishan ko ba ku ganta bane? Mama daga caji office ne. Caji office? Daga caji office muke. Ladidi ashe Alhaji Mangal dan yankan kai ne. Yankan kai? Yankan kai a sanadiyar haka 'yan sanda suka kama mu wallahi da naje na ce musu ban san komai ba. Wani ƙato mai kiran samudawa yayi ni uku ya rinka jibgata wallahi duk jiki na yanda kika sa ana tuke talge. Tsami yake wallahi. To sarki Aisha da Ahmad san ko aya suke ba su kuma. Ke ina ga miji ga abin da ya same mu kina magana Aisha da Ahmad. To kowa ai da damuwar shi. Ni su ne damuwata. La ilaha illallah irin wannan motar ɗan sanda da suka zo ka ɗauke ni. Su waye su shigo. Salamu alaikum. Alaikum yo Aisha a'a san da zuwa ya sani a'a Ahmad kai ku ne dama ayyai malam a'a ku fito su Aisha ne ku fito su Aisha ba ɗan sanda ba ne a'a su Aisha ne suka zo. Baba kaga yanayin abubuwan da nake gaya maka. Sau da yawa mutum za ga yana son abu amma ba alkhairi ne a gurinsa ba sai ya haƙuri. Sau da yawa kuma za ga kana kin abu alkhairi ne a gurinka sai ka ki kuma shi Allah abin da yake so da kai kenan. Yanzu saboda girman Allah ka duba Ahmad. Yanzu Ahmad din nan da kake gani tafiya na birni wallahi tallahi a karkashin sa nake. Kuma wallahi tallahi inda ba dan mama ni ba abin da zai kawo ni kauyen nan me dan zo nake. To, ni dai babu abin da zan ce sai dai ku yi haƙuri ku yafe min abin da na aikata. Babu komai baba mun yafe. Da gaske kake ba. A'a mama, mu dai kawai mu yi masa zato na alkhairi. Allah kuma ya yafe mu gaba ɗaya. Yar uwata don Allah da abin da ne miki ki haƙuri ki yafe mu. Yanzu haka daga caji ofis muke ashe mijina jarirai yake saidawa. Ba komai. Da Allah ki yafe mu. Ba komai kin ji? Kwantar da hankalin ki ba komai kin ji Allah ya yafe mu ko? To daman baba abin da ya kawo mu na zo ne daman muka yi shawara da Aisha akan mu zo mu gaishe ku mu ga lafiyar ku. Sai muka tadda wannan iftila'i. To ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye na gaba. Amin. Na biyu kuma ina son mu je America ne akwai course da zan je ni. Idan na dawo kuma ina so mu tafi umara har da mama saboda bai kamata mu bar gida ba kowa ba. Shi kuma Bala ya san komai da yake tafiya. To kaga bai kamata a ce an bar gida babu mace ba. Shine ni ce zan roƙi arziki ka barta mu je mu dawo daga America nan kuma in za mu tafi aikin haji za ta zo ta maka sallama. Ba za a tafi da ni ba ina cikin za mu tafi. Kai ai akwai masallaci da nake so a gina. Kaga masallacin muna son a gina shi yasa na ce to kai ya kamata ka zauna ka kula da shi. Babu damuwa za mu samu limami daga makota. Amma idan aka ce za a tafi da ladidi ne a bar na ai ba mun adalci ba. Dawa. Ba da kai za a tafi ba a nan za ka zauna gidawa zai zauna a ciki. Mama kin san mun yi kewar ki sosai na yi misin ɗinki kafa na kafan ki da zan bar gidan nan. To mama dai ba haka za a yi ba amma dai bari mu ji ta baki Aisha kika gani. To shikenan a hada da shi din duka. Allahu akbar yar amana ta. A yau kuma ke fa yar bakin ciki ce fa. Mama. Ya haƙuri a tafi da shi. Ikon Allah. Kenan Alhaji Ahmad lokacin arziki yayi. Da ana ta mai wulakanci a kaga mota kaman ita ta kanta.
haɗin ai ana ta mai wulaƙanci a gidan matsiyatan nan ba ga irin ta ba ikon Allah Allah ya taimake su gaban Allah nan ya sa ana gina masallaci ai bari in jira shi Allah ya taimake ka ya aka yi Allah na gaisa da mai kuɗi bai san gaisa da mai kuɗi ba wallahi me labari inda gan mu din na aka miki kuna nan da yadda kuke maganar canja hali in ba binni na je na ga ma muka haɗu da su an sai abu ya ki canjawa maganar kuma masallaci da ka gina Allah ya saka da alheri gashi nan ana kan yin aiki masallaci nan ba damuwa bane karka damuwa nan na Allah ne kaga yanzu ni ma saboda ka san ba zama na zo yi ba saboda yanayin aiki na ina son in ba da komai a wajen liman sai mu koma to ya kamata na ce wajen jarida ta waye ke wajen ne ai Shafi'u Yalo ne Shafi'u Yalo wallahi Shafi'u ne ba an daina faɗan ki a'udhu billahi kai faɗa ai ba canji ai ran nan naji an ci ya janyo soja ya kai mu wani harbi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kamata mu je ai a dan taimaka mai na ga wata fa a gidan ku ina son ta fa ran kai dade ba ka tsoron matarka in ji tsoron matata kamar ya na ce na ga wata a gidanku idan ba ka so a yi jarmiya a gidanku shi kenan haka ma za mu tsira kenan in kana so shi kenan shiga in sa maka AC a mota sai mu je mun da sai ka kira ta dan da yamma zan wuce mu je ciki mu je shiga mota haka in sa maka AC ai nake gaya maka idi wallahi tallahi aure zan dada Allah na Aiha da Aiha ba to ka ce shi kenan ka ce sunan matanka iri ɗaya ne Aiha da Aiha na Aiha da Aiha ba da kanka an sare Gargara Aiha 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 wace mene Aiha Aisha tsabar dokinki Manufin keke na he gudu nake da shi ba burki Kai gudu na nake ta yi he ka ce makawan doki Har na kafe dan sanda Aiya don tunani naki Daga na ya da kafata Aiya domin kaunarki Har su mata da gidan na hau ne mai auki Kudu ya yi bayanin su fara Aiya ba wani Aiya kyakkyawa ce ta wuce rini Aiya doguwa fara mai riga da kyawun launi Aiya yar kwalisa ce don haka ta sace ni don ta iya wanka kowa ya ganta ta birge hi ko cikin mata ya kauhin da ma da banke tahi don Allah ki so ni Aiya mai dogon hanci to dan dole ni Aiya mai dogon kan kunci mai manyan idanuwa Aiya na sada zumunci gida kyakkyawa kallon tana kawar da takaici wayo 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 Allah Aiya wayo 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 Allah na wayo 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 Allah Aiya ni inda na sake zan fada kaskon mai kosai kula fada garwan mai shayi dake kokona ni kun je kan titi kun kwanta mota ta kaɗe ni wani fada rijiya mai zirfi ba mai ɗan koli ko rungumu transforma Aisha in kin gini zai shan lafiya biya jarka ɗaya in kin bar ni ko fada cikin wasu Aiya ɗoyi ya kahe ni ni kawai baki so ni in ne kina biɗar ceto ni domin na san ki da tausayi baki san alheri
Action. Dana. Aisha tsabar dokinki, Aisha, wani kan keke na ya gudu nake da shi wa burki.